To yanzu dai babu shakka Allah ya kawo mu ranar auren jaruma Ummi Rahab tare da mijin nata wato Lilin Baba, sai dai kuma yanda bincike nuna mana tabbas akwai wanda ba sa so a yi wannan aure. Tofa kamar yadda Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, kuma sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma din nisan jifa tabbas ƙasa zai dawo, haka kuma din nisan dare gari zai waye. To yanzu dai babu shakka Allah ya kawo mu ranar auren jaruma Ummi Rahab tare da mijin nata wato Lilin Baba, sai dai kuma yanda bincike nuna mana tabbas akwai wanda ba sa so a yi wannan aure, suna shiga da fita domin su ga an rusa wannan aure. Ta inda suke shiga suke fita suna zuwa dangin Lilin Baba, inda suke kai kukan Ummi Rahab domin dai dangin nasa su hana shi aure jaruma Ummi Rahab din. Kamar yanda idan kuna biye da mu za ku ji cikakken bayani. Yaushe ne auren jaruma Ummi Rahab? Tabbas a kwanakin baya ana yawo da cewa jaruma Ummi Rahab ta kusa aure, inda wannan labari ya karaɗe ko ina hatta a cikin masana'antar Kano kowa wannan magana yake na cewa jaruma Ummi Rahab din ta kusa yin aure, inda wasu suke ta cewa tabbas gara ta yi aure, inda wasu kuma suke ganin cewa tabbas idan jaruma Ummi Rahab ta yi aure a yanzu tabbas ta yi wuta, duba da yanda yanzu ne take kan lokacinta, yanzu ne take gane kuruciyarta da kuma samun kuɗinta a wannan harka ta fim. Tabbas Datti a Salafi shi ma ya wallafa a shafinsa inda yake zargin wasu 'yan masana'antar Kano din da zargin su da cewa suna so su hana jaruma Ummi Rahab din ta yi aure, kamar yadda shi ma tun a wancan lokaci ya bayyana mana cewa bikin fa jaruma Ummi Rahab a bayan sallar nan za a yi shi. Tabbas kuma yanzu Allah ya kawo mu lokaci. Ita ma dai Mufida Rashid ta wallafa a shafinta inda take cewa in dai wasu suka ci gaba da kokarin hana Ummi Rahab ta aure tabbas za ta tona musu asiri, domin tana da shaidu wanda za su tona musu asiri waɗanda suke so su hana Ummi Rahab din ta aure. Daga cikin waɗanda suke so su hana Ummi Rahab aure akwai waɗanda suka ɗauki hotonta sanda tana sanye da ƙananan kaya inda babu manyan kaya a jikinta, daga ita sai Fureziya da dai wasu abubuwan da ba a rasa ba, inda suka yi wannan bidiyo domin su tozarta Ummi Rahab domin jarumi Lilin Baba ya fasa auren wannan yarinya. Kamar yadda Datta Asalafi yake cewa abin da ya faru kenan satin da ya wuce wasu kawayen wannan yarinya Ummi Rahab suka fitar da bidiyon ta wanda bai dace ba domin su tozarta ta su tarwatsa mata rayuwa. An ce sun yi hakan ne domin su wargaza mata shirin da take yi na yin aure. An ce min bayan sallan nan za ta yi aure ta tare a gidan mijinta domin ta kubuta daga fadawa tarkon karuwanci wato fim. Datti Asalafi ya ci gaba da cewa shine suka fitar da bidiyon ta domin su tarwatsa ta saboda tsabagen mugunta da bakin ciki da kuma hassada. Babu shakka ta haɗu da shirin mugayen ƙawaye. To wannan darasi ne gare mu gaba ɗaya. Sha'anin abota a yanzu sai da taka tsantsan. An ce min mijin da za ta aura shi ne ɗauke ta ya kai ta Saudiya domin su gana da mahaifiyarta wadda take da zama a can. Na ga bidiyo a shafin Arewa Media lokacin da ta haɗu da mahaifiyarta bayan tsawon shekaru ba su haɗu ba, suka rungume juna suna ta kuka abin tausayi. Hakika na taya Ummi Rahab murna, gwanda ta yi aurenta da wuri tun da ƙuruciyanta kafin bakakin kuraye mayu su tsotse ta kamar yadda tsuntso burburi yake tsotse dan kwallon bishiyar kanya, domin babu wani alheri a shirin fim sai iskanci da lalacewa. Muna yi wa Ummi Rahab fatan alkhairi na auren da za ta yi, Allah ya tabbatar da ita gidan miji har ƙarshen rayuwarta. Wannan shine rubutun da Datta Asalafi ya wallafa a shafinsa a game da jaruma Ummi Rahab, inda ya bayyana cewa ƙawayenta ne suke kokarin su tozarta ta domin jarumi Lilin Baba ya fasa aurenta, inda hakan bai cimma ruwa ba, ma'ana hakon su bai cimma ruwa ba. To ita ma dai Mufida Rashid ta wallafa a shafin nata inda ita har take cin alwashi cewa za ta tona wa waɗanda suke so su hana Ummi Rahab yin aure asiri, inda take cewa ku kyale Ummi Rahab ta yi aurenta. Na rade ina jin raɗin cewa in an zo aure ana samun munafukai masu karamar kwakwalwa su niki gari su tafi gidan amarya ko kuma gidan su ango domin su rusa auren. To haka ma dai wannan karan aure ba wasa bane, da ta zauna haka ba auren ai gara ta yi auren ta huta. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana lokacin faɗan ku da Adamu, kuma na rubuta cewa in dai soyayyar gaskiya ce ai auren mana. Aiko sai ga zancen aure ya taso gadan-gadan. Aiko sai ga munafukai suna so su yi rawa da tsaki domin su hana sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mufida Rashid ta ƙara da cewa ka daina tunani da ƙaramar ƙwaƙwalwarka, ka rena wa mutane hankali. Mu ƙwaƙwalwarmu ba ƙarama ba ce, da kai da duk wanda yake da wannan manufar to Allah ya tona muku asiri duniya wal akhirah. Bayan wannan wallafa, Mufida Rashid din ta ƙara wallafa wani rubutu wanda wannan rubutu ya ja hankalin mutane sosai.
Jaruma Fidelity din ta kara da cewa ina da evidence guda 3 wallahi, kana kara wani banzan motsi zan yi postin duniya ta san halinka, ma'ana duniya ta ji irin halinka. To wannan shine abin da Jaruma Fidelity ta wallafa a shafin nata, inda wannan rubutu nata ya jawo cece-kuce sosai, inda mutane suke ta mai da martani. Wasu suna ganin cewa ai wannan magana da jarumi Adam A Zango take, saboda yanda aka ji su sun rikice a wancan lokacin inda ake ta rigima tsakanin Ummi Rahab da kuma mai gidanta wato jarumi Adam A Zango akan maganar aure, amma kuma babu wata kwakwarar hujja wadda za ta gasgata wannan zargi na mutane. Sai dai kawai tabbas akwai wa'inda ba sa so Ummi Rahab din ta aure, suna ganin gara su rusa wannan aure na jaruma Ummi Rahab din saboda wata manufar su. Kuma babban matsalar shine ko da su rusa wannan aure na Ummi Rahab ba za su iya aurenta ba. Burin su kamar yanda suka zauna ba su yi aure ba, ita ma ya kamata ta zauna ba ta yi aure ba, su tare su zama iri daya. To Allah ya kiyaye. Tabbas Ummi Rahab tana dab da yin aure, domin bayan sallar nan za a yi aurenta kafin babbar sallah, kamar yadda bincike nuna mana, kamar yadda Dr. Asalifi shi ma ya wallafa. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za ku ji an ce za a ɗaura auren Ummi Rahab gobe ko jibi, domin dukkan alamu su nuna cewa wannan aure za a yi shi ne a sirri. Sai dai kuma aure ana iya ɗagawa zuwa koyaushe, za mu iya jin cewa an ɗaga ko kuma an yi wannan aure. To kuma dai menene, muna fata Allah dai ya tabbatar da wannan abu, sannan kuma Allah ya bada zaman lafiya.